Ɗaya daga cikin mawakan siyasa na faɗin ƙasa tamu ta Najeriya, haifaffen cikin jihar Katsina, ya ɗauki nauyin wani babban titi a cikin jihar ta Kano, wanda a yanzu haka mun zo muku da cikakken jawabinsa, sannan kuma da bidiyo yadda aka fara gudanar da wannan aiki a cikin jihar ta Kano cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Mawaƙi Dauda Kawo Turara ya ɗauki nauyin babban wani aiki a cikin jihar Kano, wanda gwamnati ne ya kamata ta yi, kuma shi ma ya ga ya kamata ya ce a zo a yi wannan titi, ya shirya kuɗaɗe maƙudai domin a gudanar da wannan hanya, mutane su samu dama da sauƙi na wucewa. Ga dai cikakken rahoton da bayani kai tsaye na zo maka a cikin wannan tasha ta mu mai albarka yanzu ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wani tasha mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah ne wani zuwan ka na farko ka daure ka dan gura mana subscribing kana ga danna mana alamar karrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wani tasha mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel tamu mai dimbin albarka. Bari mu saka muku jawabin mawaƙin Dauda Kawo Turara kafin mu saka muku bidiyon yadda aka fara gudanar da wannan hanya a jihar Kano. Abu ne namu mu duka, ba ni kadai ba kai kadai ba, matasa ba, musamman matan musamman yan uwa waɗanda suke wucewa zuwa makaranta, za a ɗauko mai ciki aikata mai ciki kamar da mai uwa ya faɗa, kafin ta wuce nan gudun sai ran ta ɓaci, ko kai lokacin da ke da dama ka taimaka lokacin da za ka taimaka, saboda wannan abu ne da dama, duk wanda yake da abin da zai iya wasu al'umma na kusa da shi ne ya kamata ya yi, wani ma ya yi ma wani ma wani, shi ne za a zauna lafiya. To da ya ka ce a cikin ikon Allah muna ganin Allah da wannan aikin ba ma fiye wuce kwana 10. Yanzu wannan titi sai ya tabbatar ya canza. Kuma ya muna tunanin aikin da zai mana a nan gurin da izinin Allah yanzu wani face-face ya kare, wani gyare-gyare. Manyan motoci suna bi na gaya ma injiniya dole tifa na bin guri sai an masa abin da ya kamata a yi. To hanyoyin ruwan nan dole sai an yake, inda ta lalace sai an gina. To kamar da yadda kuke gani, wannan ita ce hanyar da mawakin siyasa Dauda Kawo Turara ya ɗauki hanyar gina ta a cikin jihar Kano. Wannan hanya ce wacce take da matukar amfani kamar yadda ya jawabi a cikin bidiyon da muka saka muku. Mawakin Dauda Kawo Turara ya lashe takobin gama wannan hanya a cikin kwanaki 10 kankanin lokaci kenan, domin kowa ya ci gaba da gudanar da zirga-zirgarsa cikin aminci akan hanyar, inda mawakin siyasa ya kara da cewa tabbas wannan hanya ta taimaka wa yara 'yan makaranta da masu ciki da kuma manya-manyan mutane da suke bi ta wannan hanya. Wannan hanya ga shi nan dai a yanzu haka an fara gudanar da aikinta, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Dukkan wani dan adam ba zai rasa abin kirki wanda yake aikatawa ba. To wannan dai abin ajinjina ne a yabawa mawakin siyasar Dauda Kawo Turara bisa namijin kokari da ya yi wajen yin wannan hanya, ba a state ɗinsa ba a state ɗin da aka haife shi ba, a state ɗin da yake da zama wato jihar Kano. Wannan abin alfahari ne ba kaɗan ba. Allah ya saka masa da alkhairi, ya mai sakayya da gidan aljanna. Mai sauraro, me ra'ayinka ta tare da wannan bidiyo da muka ga maka? Ya kamata ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu, kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe. Da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta game da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Kano Hausa News TV. Masha